Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar yadda kuke gani haɗarin da anka ce ka huta rarara babban mawaƙin jam'iyyar APC ya yi gashi nan babu abin da ya same shi kamar yadda kuke gani yana tafiya. Ga yanan lafiyan shi ƙalau ko ƙwarzane bai yi ba. Yana ƙoƙarin tsallaka titi ya shiga wata mota da aka kawo masa. Shi da escort ɗinsa ga yanan ya miƙa mishi hannu ya tsallakar da shi. An riga da an kawo mishi wata mota dalleliya kuma ga ta nan an buɗe masa gambu ya shiga za a wuce da shi. Motar da ya haɗari da ita kuma daga baya za a zo a gyara ta a wuce mai da abinsa. Allah ya tsare shi, Allah ya ƙara tsarewa kamar yadda kuke gani ake cewa ya haɗari haƙƙin kwankwasiya ne ta kama sa. To Allah ya kiyaye shi mota ce kawai ta jikkata.